taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma fari na sa sunan sarki Allah wanda ya yi mini komai bai haifa ba bare a yi haifarsa ta kunta daidai asamadin ahadin masanin fili har ma dukkan abuya mai kudura a cikin yin mulkinsa ta kunta daidai har da salati rabbu ka kara shi gurin mai yin alfarma alkuta da miji a gurin hafisa ta kunta daidai sun da sahabbai ɗaɗaye mata har ma jikoki albarkar su muke ci ba mu ba wata da dama taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma zo dan bani kiɗa oga me ku rashi da ta yi mana amshi da rakita dan hausa ya yo mixing ta kunta daidai waka ce zan yi wa uwar ɗaki na mai sharan kuka inda akwai ta kware ba na doubting ta kunta daidai kun ga wata mai haske ya bullo sarari na samaniya Allah gunki ya kara protecting ta kunta daidai biya a gurin ta cikin baitin da na yi cancantar ta sanayo Allah da ɗaya ki karama taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma za a buga a bari dan kin kere dukkanin yan gulma dole a ganki a barki cikin ni'ima ta kunta daidai Allah sarki shine gatanki shike yi miki komai ni ko yabanki a yanzu zan soma ta kunta daidai kowane farki da sharri ki dale shi bakin ciki ya kashe shi komai yayi miki kai nai zai koma ta kunta daidai karabaiwa kuma mai ilimi ke Allah ya miki komai numfatan da nake a gare ki dai ki gama da salama taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma ni masarautar mata na baki idan kin yi masarauta zai wahala a bi hanyar kamo ki ta kunta daidai ba matsala da ke da iyayenki kullum ba sa kuka alfahari ko suke da samun ki ta kunta daidai ga hajiya mai kyakkyawar niyya alkhairi mara irga wannan hali naki yana binki ta kunta daidai nasarori Hadiza Gabon ine muke baitin girma ka daidai Allah sarki ya sake gama da salama taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma Allah ya yi miki dukkanin laifi albarkar sama aiki ci gaba kullum ke zai na samu ta kunta daidai domin hannayenki a buɗe suke samsam baki da rowa inda ya an nema to an samu ta kunta daidai ga tausayi da ganin girman kowa ba kyare na mutane Allah dai ya tsare mana antum ta kunta daidai fatan da nake yi gun Allah babban sarki duk zuri'arki ya tsare ta ya dawwamar a cikin alfarma taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai nasarori Hadiza Gabon ne muke baitin girma mai tawasan jama'a ga adalci da taimakon al'umma kowa na yaba dukkan halinki ta kunta daidai su kuma marayu kin zama mamansu ba ki bari su yi kuka ba su kulawa shine aikinki ta kunta daidai ba kyawa sabon bautar Allah har da salatin manzo don haka kullum ba mai damarki ta kunta daidai Hajji Hadiza Ali Gabon zana kira ki da ƙarfi ki cire tuta Allahu ya ƙaro miki tarin girma taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai
baki da abokan gaba komai daukar fansa kowa na kallon ki da mutunci Takunki a daidai sannan ga ki da tsantsar kamun kai baki daukar raini baki yin sabogogin shashanci Takunki a daidai na shaida kuma kowa ma na sanye miki shaida ku kare miki girmanki ko a cikin al'umma Taka daidai hajiyar miki na da kyan halayyar girma da sarori Hadiza gaban ne miki mai girma dole na kai da uwa a gurin hajiya ne mata fatan kairi rabbi ya kara tsare ta da girmanta Takunki a daidai lafiya Allahu ya kara ta ta cikin alfarma ku yi zaman ku kalau ga cancanta Takunki a daidai bani barin dan amana mai kirki Salisu sase na mu kai ka daɗa mana duk kwarin gwiwa Takunki a daidai na ku musti fresh ne muku waƙar girma da tsare ku ya bar mu da ku mu yi zama na amana taka daidai hajiyar mu kina da kyan halayyar girma mai da sarori Hadiza gabon ne muke baitin girma Taka daidai hajiyar